Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato wani abun mamaki na gani ɗazun nan, sakamakon shaho ya wuce da ɗan kaza a ƙafa yana tafe. To wannan za ka ga 'ya'yan kaza, ita wannan kaza ga 'ya'yanta da shahon nan ta wuce sai suka ainihin razana, suka ɗauke wuta suka yi tsit. Aƙalla dai sun kai kamar tsawon minti ɗaya. Waɗannan 'ya'yan kazan maƙewa suka yi da wannan zanin, sai daga baya-bayan nan ababen suka lafa. Uwan nan ta je kusa da su kafin nan suka saki jiki, suka bar jikin wannan zanin, jikin wannan ƙyalle suka dawo. Uwar ta ɓoye su. Suna tsakiya da kiwo sai suka ga ainihin shaho a sama ta wuce. To wucewan shahon nan da kuma 'yar kaza tana irin ainihin kuka tsui. To sai da suka gani kuma suka ji, sai abun ya razanar da su. 'Ya'yan kajin wannan kazar suka koma wannan jikin wannan ƙyallen suka maƙe, wato sun yi ɓuya kamar ba sa nan, sun yi tsit. Uwar kuma ita ta tsaya cak. Shi namijin nan ne yana irin kuka, wato irin ihu yake, ƙoƙarin neman agaji yake ko ko mene ne, sai Allah malam. Shi ne kawai yake ainihin cara yana ihun nan nashi. To uwan nan ta yi cak kamar yadda kuka gani a farkon wannan bidiyon. Jama'a wani lamarin sai Allah. Wani lamarin sai Allah. Ba iya mutane ba ne kawai suke da hankali ko suke da tunani. Wato in ka kalli wannan abun da kyau, za ka ga cewa su ma mutane, su ma masu hankali ne, masu tunani ne. Wani irin rayuwa ne ke gudana a tsakankaninsu, wadda Allah shi ya fi mu sanin me ke faruwa. Amma tabbas waɗannan dabbobin, musamman kaza, akwai jin ƙan 'ya'yanta. Waɗannan za ka ga su guda 4 ne yanzu, amma sanda aka haife su, su 6 ne. Da fita kiwo ɗin nan shaho ta ɗauki ɗaya. A jiya suna 5. To kin ga a jiya an ɗauki ɗaya. To yau sun koma 4. To shin 4 nan za ta rayu da su, su yi girma? Sai Allah. To kamar kullum dole su fita kiwo. To wani lokacin kuma sai a ga an haɗu da ajali. Mafi akasarin abin da ke ƙarar da 'ya'yan kajin nan su ne shaho a kodayaushe. To Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.